Alhamdulillah. Yanzu ƙaddara kana so kai plotting ɗin wannan, to da za ka yi plot sai ka kirawo wani library sunan shi matplot library, a cikinsa sai ka ɗauko wani abu da ake cewa pylab, a cikin pylab kuma sai ka ɗauko abin da zai maka plotting ɗin. A cikin pylab pyplot kai, a cikin pyplot akwai plotting tool, sabida haka sai ka ce import matplotlib .pyplot, sabida shi matplotlib ɗin pyplot ɗin shi ne, shi kuma pyplot ɗin shi ne yake da plot a jikin shi, sabida haka to idan kai haka sai ka sa a misali yawanci SPLT muke sabida me, sabida ka ringa ɗauko matplotlib duka niƙi-niƙi kana ɗaukowa kuma kullum za ka yi plotting ka ce matplotlib.plot, ai ka ga sai imani. Sabida haka nan gurin sai ka zo sai ka saka, tunda ka riga ka kira shi as PLT, ka ga kawai za ka ringa yin PLT.plot kenan, sai ka ce PLT.plot, tunda shi PLT ɗin shi wannan matplotlib ɗin da ka ɗauko wanda shi ka ce kana so ka ringa kiran shi PLT in za ka kira shi ya yi ma aiki, to shi PLT ɗin kuma ka ga kenan da plot a cikinsa, tunda plot ɗin dama ɗan matplotlib ne wanda ka canja masa suna. Sabida haka to plot x ɗinka ita take zuwa a farko, sai kuma y, shi ne zai baka y a y axis, x a x axis, in ba haka kai ba kuma sai ya juya axis ɗin. Yanzu idan na yi, in na rona zai yi? Zai yi, ga shi nan ya fito min ƙatoto, ka gani? To abin da yake faruwa idan bai fito maka ƙato ba, kai in plot ɗin bai fito maka ƙato ba, to wani lokaci za ka je ka yi importing ɗin wani abu da ake yi ya fito da plot ƙato, ko ka zaɓi size ɗin plot ɗin da kake so. To ana samun size ɗin plot ne a cikin matplotlib ɗin dai still, amma a pylab, ka ga in ka lura muna da pyplot, muna da pylab, ka gani? So matplot library is a very big library. Sabida haka, amma shi na plotting ne, in ka shiga ma Google za ka ga abubuwa da yawa na matplotlib. Sabida haka yanzu bari mu yi importing daga matplotlib, sabida haka from matplot library.pylab, tunda a cikin pylab abin yake, shi mai gyara size ɗin wannan ɗin, sai mu yi import a cikin pylab kenan, sai mu yi import, sunan abin RC params. To ka ga idan ka kwafi RC parameter nan, sai ka zo nan ƙasa, sai ka ce to RC parameter abin da nake so ki shi ne, ko da yaushe RC parameter shi ne wannan frame ɗin mai yin plotting, bari ma in ɗan ma haka ka fi gani, shi ne wannan frame ɗin mai yin plotting, sabida haka shi RC params sai ka ba shi argument ɗin abin da kake so ya maka, sai ka ɗan buɗe nan, sai ka rubuta figure figure, sai ka rubuta dot figure size, sabida shi kanshi za ka yi figure dot axis, figure dot abubuwa da yawa. Yanzu size ɗin figure ɗin nan muke so mu gani, sabida na san yanzu kai ma in ka rona wataƙila naka ya yi ɗan kaɗan, sabida haka sai ka sa figure size, amma in ka sa figure size ba kunya za a ji, FIGSIZE, yawwa. Idan kai haka sai ka koma sai ka ce to size ɗin ya kake so, ƙaddara so nake in samu 15:8, wato length ɗin 15 breadth ɗin 8 kenan. In na rona zai ce min bai san matplotlib.pyle, sabida pylab ya kamata in sa, na sa pyle, sabida haka pylab, yawwa. To idan ka yi zai fito maka, ka gani? Yanzu zan iya mai da shi a misali 4x4, ka ga ya zama ɗan ƙarami, an ce 40x4 zai kuma cike gurin, ka gani? Sabida na ba shi tsawo mai yawa, to sabida haka bari in bar shi a 15x4 ɗin, sai mu ci gaba da rayuwa, ka gani? To ƙaddara yanzu ka yi plotting, so kake ka ba x axis suna, ka ba y axis suna, ka ɗan kiyayar da mutanenka na amana, su ga cewa kai ba na wasa ba ne ba, ka gane? To da ya za ka yi, ka yi wa'innan ka saka wa'innan sunayen.
To abin da za ka fara yi a nan shi ne sai ka ce to yanzu x axis za ma ka iya da farko ma da me kake so ya plotting, idan red colour kake so sai kai plotting ɗin shi da red colour ka danna R, in blue colour kake so sai ka danna blue sai ya fito maka blue, ka gani. Sai kuma yanzu za mu yi customizing ɗin axis to yanzu ina son title sai ka rubuta plt.title sai ka rubuta sunan title ɗinka a cikin ɗin nan, da yake exponential na ringa ɗauka a nan ko, ina ne nan gurin exponential ne ko, sai in rubuta exponential x plot a misali, in na yi zai fito min, ka ga ya fito da exponential x plot a nan. Idan ka ɗebi code ɗin nan ka kai shi spider, saboda wani lokaci abin da ya sa muka ɗan fi son mu yi a spider shi ne, shi spider zai baka dama ka ga plot ɗin a wannan a me ake cewa a wani guri daban, ba kamar wannan ba, ba kamar ka gani zai fito maka ƙato za ka gan shi sosai, ka gani, amma ba wani big deal ba ne ba, duk abu ɗaya ne gaskiya. So yanzu mun sa title kenan. Idan kana so ka yi wani lokaci in kana so ka gyara sunan wannan abin za ka iya sa, saboda a misali ta iya yiwuwa abu biyu za ka yi plotting, ƙaddara kuma so nake in yi plotting ɗin wani abu kuma a cikin wannan ɗin, bari in je in yi wa a misali na sign a misali S ɗin bari in sa ta ƙatuwa, sign bari in shigo nan ciki in shiga loop ɗin kenan, in yi result 2 kenan equals to a misali ka ga yanzu zan yi aiki da math kenan ko, amma kuma ka ga nan yanzu sai na tunda nan na riga na ba kaina suna ji, saboda haka kawai bari in mai da shi math ɗin, sai nan gurin ya zama math.exp ɗin, sai nan gurin kuma sai ya zamana math.sign a misali sign I, yadda idan y ta yi appending ɗin result sai sign ita ma sai ita kuma ta karɓi values ɗin sign, append result 2 kenan ko, result 2. So yanzu ka ga na yi plot na farko na yi plotting ɗin shi da blue ko ba gaskiya ba, to amma ya kamata in yi labelling ɗinsa, to shi kenan sai ka yi haka sai ka rubuta label ɗinka in ka rubuta shi kawai sai ka yi equals to sai ka yi haka sai ka rubuta exponential saboda na exponential ne, sai ka ƙara yin na sign shi ma, yanzu bari in yi haka control C still control V, nan gurin kawai sai in mai da shi sign SIN, shi kuma zan plotting ɗinsa zan mai da shi red, to amma so nake shi ya zamana cewa ma ba layi ba ne ba, to ka ga yanzu a label ɗin zan saka sign ko, sign, sannan kuma sai in zo nan gurin wani abu da ake cewa marker shi ne ko in ɗigo kake so, in star kake so, yanzu bari mu ga marker marker, sai ka sa equals to sai ka faɗi irin marker da kake so, ƙaddara zirika nake so sai ka sa O. To nan title ɗin ya zama exponential and sign plot, kar ka riƙa tunanin sign ɗin zai zo ma yanda kake son shi, saboda sign 1, sign 2, sign 3 Allah sa ma ta karɓa, in ba ta karɓa ba sai mu canja wani abu. To bismillahir rahmanir rahim, yawwa ka gani math.exp
Oh sorry, nan gurin import mat kawai nake so in ce. Ayya, yawa shi yasa ta ƙi. Import mat. Wannan as ɗin okay sorry, import mat zalla. Yawwa, ka gani Python ba ta wasa da sana'a. Ka gani? To ka ga sign ɗin ya fito a haka, shi kuma wannan ɗin ya fito a haka. Tam, shi kenan yanzu ƙaddara ina so in yi wannan, in yi y axis da x axis. To da ya zan yi? Sai in ce plt.xlabel, plt.xlabel, label, sai ka yi haka sai ka rubuta x a misali, ba x ba ne ba, x ce ko? To sai kuma mu zo mu yi plt.ylabel, shi kuma mu rubuta masa sunansa plt.y label, shi kuma sai ka rubuta sin x and x plus x tunda I plus, in ka lura a cikin code ɗin I plus mat.x saboda haka x plus exponential a misali x. In ka rona zai fito maka, ka gani sin. To yanzu ƙaddara gaskiya baka so yanda yake ɗan fitowa ɗan kaɗan ɗin nan ba, so kake ya ɗan fito a ɗan kiyaya, ka gane? Irin girman ya ɗan zama ƙato. Kawai sai ka ce to da farko ma dai font size menene? Sai ka rubuta shi kawai yadda ake rubuta shi FONTSIZE. Font size equals to, sai ka faɗa, equals to 10 a misali, ko kuma 12. Bari mu gani, ka gani ya ɗan ƙara girma. Bara mu sa font size ɗin kowanne 20. 20, sai a nan ma control C, sai a nan ma sai mu saka, amma da yake okay to shi kenan control V. 20. Shi kuma na plot ɗin in ya so shi a title, ina title? Yawwa title, shi kuma sai mu saka masa ƙaton font size saboda ya zamana an wannan. Yawwa a misali mu sa masa shi 30. To sai mu rona, ka gani ya fito ya ƙaru. To yanzu idan waɗannan tick labels ɗin su ma ba ka ganin su yanda kake so, su ma za ka iya gyara su, ba wani matsala kawai. Ka shiga matplot library wannan, kawai ka duba za ka ga yanda ake yi, yadda ake customizing plot. Wannan line in kana so ka ƙara masa width, kawai line width za ka sa. A misali wanne ne na farko ɗin? Wannan ne na farko mai exponential, bari in ƙara masa line width. Kawai sai ka sa line width, width, line width equals to a misali 2. Idan ka ce line width equals to 2, yanzu ba za ka ga ya canja ba sosai, amma bari mu mayar da shi 4 ka gani, saboda ka ga kaurin line, ka ga ya ƙara kauri. Idan na ce line width ɗin nan ma ya zama a misali 10, za ka ga ya mugun zama kawai kauri, ka gani? To da haka ake customizing. Idan kana so shi ma na x ɗin, shi ma ka wannan ɗin shi, sai ka zo nan gurin sai ka zo nan kai kuma control V, shi ma ka ƙara shi, ka gani? So idan kana so na x ɗin ya zama kawai, tunda wannan sign ne shi yasa yake ba, bari kawai mu ce kawai bari mu ce square root of I times I. Bari mu gani, I times I, so nake in samu abin okay exponential ɗin ne yake girma sosai. To shi kenan bari ma in yi control Z, in sako da wannan ya zama 0.1, 0.2, 0.3, 0.4, 0.5, 0.6, 0.7, 0.8, 0.9. Yawwa, idan na rona shi, so nake a ga mu samu mu ga, to kuma dai ne dai kawai dai ga shi nan dai. To yanzu
Alhamdulillah mun iya plotting da matplot library. In kana so ka ƙara sanin yadda ake plotting da abubuwa da yawa za ka iya wato ainihin bin ragowar videos ɗin da za mu yi nan gaba.